wallahi abokin san me yake burge ni da shi abin da yasa nake zuwa zan ki cin abinci kina da tsafta wallahi tallahi abokina ka birge ni wallahi shi yasa nake so in tura gidansu saboda tura mana aure da ita ringa cin abinci mai daɗi. Tun yaushe kake magana ka gagara turowa? Abokina kenan ka dai tsaya sanya wallahi in baka wasa ne na makwaci. A wadalla kana ganin wasa ne? A wadalla kenan ka ci gaba. Ai ni da hawa daban ne. Sai dai bari in maza in je shago wallahi ana nan ana jira na. To shi kenan Allah ba da sa'a. Abokina bari mu ci. Oye to sai mu haɗu. Yawa. Gaskiya abokina ji da wannan bawan wallahi na ga yadda yake ran taba miki soyayya aka mata yayi ya turo a ya daura a wannan mu daina maganin ki anan ya kai wanda irin mutum ne duk ga wajen zama ka je jikin mace kai ya ka zauna to na ta cikin mace uwarka ce ita ko uwata bace kai uwarka ce ko uwarka ce ya uwata ce ta gaske ma a'a lala ta so ka dawo kun ba zan shiga shirba shanu na rantsi Allah zan mata mare ka dawo nan ko mata aure ce ka dawo nan to ba zan tashi ba ina nan din ke ma kowanne ko so ma yake dinga rakita kina kawo idan Allah nan ba abincin kirki yake siya ba zai zo ya dinga bata miki waje me yake sai da wani shagon Ba sai da tuwo shinkafa taliya waina doya. no ne plate 300 shinkafa wace iri ce ta wasu ce koko ta gwamnati kaga malam in zaka sai abinci ka sai abinci ka wani da mutane wani wanda irin ce kowace kala ce ba dai abinci bane ina ruwanka kai ne zaka ci koko ni zan ci kai da ka ci ka san ko ni waye ko kai waye to ba na cin Hausa ba na ci to ka je ka ci yayin ruwa to duk tsarin ta gwamnati na so in ci ta na fi ka iskanci ni ma dan iska ne ka kalle ni ka gani Allah kai ka gaya mana iskanci kai da kake a gida iskancin ka duk iskancin ka a gida kake yi ka tambaye ibi ko ni waye kai to ba ma wanda ya kawo ni ba bai Allah ni ba ma abinci ya kawo ni ba bai Allah ya sunan ki Hawa Magariba to ni kum an ga isha'i kin hada da ita da isha'i me sunan babanki Umar Magariba to ya hadu da lasar kina da aure koko ba ta aure ba samari kina ina tambaya samari kina Ina ruwanka da wannan tambaya bawon Allah. kin taba haihuwa Wanda bai taba aure ba ina zai haihu. kai wai kai wanda irin iskanci ne abinci ka zo siya ko kuma jin kokon ina ruwanka ya ta taba aure ko ta taba haihuwa kai Allah dan sa amma mun kun duka a nan gun kaga ibi kai ba na tsoron kowa ni ma tsohon shage da daga nan haba na rage da Allah ba ka tsoron kowa Allah kawai nake tsoro a to kana tsoron haba tunda kake tsoron Allah kana tsoron kowa ina tambaye ki kai na sai kin ina ruwanka da ita wai a'a kai kin san menene kaga abinci aka siya in ba abinci aka siya baka fita to shikenan kuma ya wuce bai Allah kin san wani gidan da rama na kusa Malam ina zan san gidan drama ina wajen sana'ata ina gida a zaune. in ke ba inda kika sani in kina mace katuwa haka da girman ki ba ki san ko ina ba garin nan Dan Allah malam kanka ishe ni in abinci zaka siya ka siya ko ka kama hanya ka tafi. to ko dan karamin gidan karuwa bai ki sani ba garin Kai malam me zai hada da gidan karuwa je ka tambayi wannan bawan Allah sai ya ku karata da shi. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa wato ingantattu masu kyau wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato bangaren sanyi ko bangaren ulcer ko bangaren karfin maza kamar wannan. Idan ka amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta bangaren sanyi musamman wanda yake sa gagayen jiki ko wanda yake sa kurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke hada shi da shi a ciki zaka sha shi idan ka sha da ita Allah za a samu nasara. Sa'annan wannan yana amfani da ta bangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai karfi a cikin ka. Sa'annan wannan
ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha da yaddar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata kwaya ko in ce wasu kwayoyi guda biyu ga su a cikin nan, suna amfani da 24 hours daidai lokacin da ka sha su da yaddar Allah. Idan har kana tare da iyalinka to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace za a samu nasara. Ga dukkanin mai bukata zai iya kiran lambar wayannan kamar haka a duk inda kake, duk kasan da kake, a duk jihar da kake za a yi kama da shi.